gyara dan uwa. Allah gyara, ya Allah shirya mana kowa. Gyara, ya Allah gyara. Kai mai hasada ka tsaya ka duba dan uwa, in za ka tuna ba mai sai sarki rabba. Kai mai hasada ka tsaya ka duba dan uwa, in za ka tuna ba mai sai sarki rabba. Masu hasada ku daina bai kyautu ba, in za ka tuna ba mai sai sarki rabba. Allah ya ban baiwar waka ku duba, sannadin ta kashe na aika sakona. Rayuwar zamani ta sauya rayuwa, je ka nema dan uwa kai duba. Ya fi ka zauna idanuwan ka kai kaiwa, wurin da bai dace ba haramun ne dan uwa. Kai mai hasada ka tsaya ka duba dan uwa, in za ka tuna ba mai sai sarki rabba. Na fahimci hali na mutane kwarai na duba, rariya samsam na gano ba fi so ba. Ba amfani na hasara amma mun saba, Allah ma yana fushi da mai ita wai gaba. Baiwa baiwa ce in rabiya maka gode, sai ma kare kuma baya gori sarkin dai. Wasu mutane in ka gansu su dai jin kai dai, sun manta ba su kansu Allah ke. Kai mai hasada ka tsaya ka duba dan uwa, in za ka tuna ba mai sai sarki rabba. Rayuwar zamani tana ruda ni, dubi in zamani na aiki mara amfani. Waƙar na rera ne baiwar Allah ya bani, bance na bi ka bane duka ɗai ne kai tunani. Ni na gaba da ni hannaye na ɗaga ni, in na ma laifi don Allah ka yafe ni. Anas AAG ne yaro ɗan zamani, sadaukarwa na yi Allah shi ke da zamani. Kai mai hasada ka tsaya ka duba dan uwa. Allah ya halitta domin abauta mai, wasu na hakan wasu ba sa yi kaji ka zamai. Je ka nemi tuba a gurin sarki sammai, Allah na abuwa malam in har karo kai. Girman kai rawanin tsiya ga na zance na, zaman lafiya ya fi kyau iya tunani na. Karkare na kowa domin kowa yana da rana, in kai ne yau wata ran ba kai ne ba. Kai mai hasada ka tsaya ka duba dan uwa, in za ka tuna ba mai sai sarki rabba. Gaskiya na da ɗaci, tashi kar kai barci, in ka rake malicci zai cire ka kunci. Kun yi daban da talauci domin ka so mai inci, dan uwa dai na kunci Allah ke wada